to ka kunna to mala abba na fara. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Gaskiya fi sabilillahi ni faɗakarwar da zan yi saboda Allah da Annabi. Wannan harka da muke yi ta shaye-shaye da tantiranci da ta'adiranci ba ta da kyau kwata-kwatanta, saboda mun yi mun gani mun ji daɗinta mun ga wahalarta ta fi daɗinta yawa. To amma yanzu muna ta roƙon Allah ya yaye mana har abadan abada. To yanzu muna so kuma yara na ƙasa masu tasowa masu sha'awar abin dan Allah dan Annabi su daure su taimaka wa kansu, kar su tsoma kansu a ciki, su daure dan Allah dan manzan Allah, saboda ba harka ce mai abin nan ba, mai wacce za a kubuta ba, hanya ce wacce za a kubuta ba, wacce za ta kai mutum jahannama ce. To dan Allah dan Annabi yara ku daure, wanda kuke sha'awar abin dan Allah ka ku sa kanku a ciki. Assalamu alaikum. To yanzu kamar wani irin abubuwa ne yara suke sha su birkice ne? Akwai kwayan mahaukata ma rabi ake guntuwa ake ballan musu, farar kwaya ce ezol ake ce mata. To banda ita akwai baliya, akwai madarar sukudaya, akwai sholisho. To yanzu yaran yanzu ma wasu 'yan shekara 10, 12, 13 har giya suna sha. Allah ya so. To Ubangiji Allah yaye musu, Allah ya ganar da su, Allah kubutar da su. Su ma dan Allah dan Annabi su daure su taimaki kansu. Su abin nan su taimaki kansu. Baka gaya mana sunanka ba ko musan waye? Ni Abba Haruna Kwana Diso. Ba boyayye ba ne a gaya wa mutane duk Kano. An san Abba Haruna ɗaya ne. Shikenan, assalamu alaikum. To wannan ɗanyar kyallen da na gani a hannunka na menene? Wannan? To ai ido ne da yake ciwo ake dan goge ake. Saboda ga ɗauki kyamara ɗauki ida. Na ɗauka na gani. To gashi nan shine ake goge abin nan ɗin.